danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun daura. Rundunar 'yan sandan Zamfara ta kama wani matashi da ke kaiwa 'yan bindiga man fetur. Kwamishinan 'yan sandan jihar Zamfara, Ayuba, ya sanar da manema labarai kan nasarar da suka samu na kafce wani matashi mai suna Haladu Abdullahi Dan Isa, wanda ake zargi da amfani da babur ƙirar Boxer domin kaiwa 'yan fashi man fetur. Kwamishinan ya ce galibi yana amfani da babur ɗinsa mai ƙirar Boxer kuma yana zuwa gidajen man fetur daban-daban domin siyan fetur, don yana siyarwa ɓarayin a kan farashi Naira 400 a duk lita ɗaya. Kwamishinan ya ƙara da cewa waɗanda ake zargi yana nan a hannun hukuma, kuma ana gudanar da bincike don ba wa 'yan sanda damar gano inda 'yan uwansa suke. Wata sabuwa, 'yan uwana musulmi sun gaza taimakona, don haka zan bar addinin musulunci na koma addinin Kirista, cewar wani matashi. Ni Mutari Ibrahim ɗan asalin jihar Kebbi na ƙaramar hukumar Argungun. Idan har gwamnati bata samar min da aikin yi ba, zan bar addinin musulunci na koma addinin Kirista, saboda na nemi taimako daga wajen 'yan uwa musulmi da dama sun ƙi su taimake ni. Na nemi ayyuka da yawa wanda har yanzu ban samu ko ɗaya daga ciki ba. Daga cikin ayyukan da na nemi aikin soja da kuma police da civil defense da custom immigration da sauransu, kuma ko ɗaya har yanzu ban samu ba. Shi ne na yanke shawarar zan koma addinin Kirista domin ko za su taimake ni. Kuma a halin yanzu a shirye nake da na aikata haka. Saboda haka duk wanda yake ga zai iya taimako na, ya min magana ta wannan nambar. Allah ya bada sa'a. Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran